A wasu lokutan muna da wasu mutane waɗanda ba sa jin yaren da muke ji, ba ma jin yaren da suke yi. To da wannan hanyar da kake yi za ka iya rubutu da kowane yare. Misali ka rubuta da Hausa ya koma da Faransai, ka rubuta da Faransai ya koma da Hausa. Farko za ka fara danna wannan ƴan ɗigo-ɗigon nan guda huɗu. Idan ba gani su ba za ka ga wasu ƴan ɗigo-ɗigon nan guda uku inda kuka ga alamar nan da kuke gani. Zaran ka ga wasu ƴan ɗigo-ɗigon nan guda uku za ka danna su da kuke gani. Sau mu da yake ba mu gani shi ba za mu danna wannan wajen da kuke gani. Muna danna wannan wajen da kuke gani, kuna ganin ga wani wuri inda aka rubuta translate, to shine za ka danne shi. Wannan da abin da kuke gani, da zaran ka danna shi za ka kai shi sama da kuke gani. Misali kuna ganin gashi nan mun danne shi mun kai shi sama, da zaran mun danne shi mun kai shi sama, cikin wannan abin da kuke gani ya gama fitowa. Misali muna shiga ciki ne, da zaran mun shiga ciki ne kuna gani ga Faransai na Ingilishi. Misali idan muna da buƙatar mu yi rubutu da Hausa ne ya koma da Ingilishi, ko kuma mu yi rubutu da Ingilishi ya koma da Hausa. Kuna ganin gashi nan mun sa Hausa. Yanzu misali za mu iya sa barka da safiya, to nan a sama zai rubuto mana good morning. Kuna ganin gashi nan mun sa barka da safiya ya rubuto mana good morning da kuke gani, gashi nan da kuke gani. Da wannan abin ne da kuke gani za ka iya yin magana da kowane yare kake da buƙata da kuke gani. Za ka iya rubutu ya koma da Faransai, za ka iya rubutu da Faransai ya koma da Hausa, za ka iya rubutu da Hausa ya koma da Ingilishi kuma da Faransai. Kana gani gashi nan mun rubuta barka da safiya mun mishi shi da Faransai, kuma sannan a nan sama ya rubuto mana bonjour da kuke gani. Gashi nan da kuke ganin mun rubuta da Hausa ya koma mana da Faransai. Amma ka tabbatar yaren da kake so ka yi magana da shi ya koma da Ingilishi ko kuma da Faransai shine a farko. Misali kuna ganin ga wani wurin inda aka rubuta Hausa, ga wani wurin inda aka rubuta Faransai, to ka tabbatar Hausa ce ita ce a farko inda za ka yi magana, kuma inda Faransai ne za ka iya magana za ka iya mai da Faransai a farko. Idan da Ingilishi ne kuma za ka iya mai da Ingilishi a farko. Insha Allah a bidiyo na gaba zan nuna maka hanyar za ka fassara rubutun da aka yi maka ya koma ga duk yaren da kake da buƙata.